Jama'a barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawakan Hausa musamman Kannywood. Nura M Inuwa shahararren mawaki ne na wannan zamani, ya shahara fagen rubutawa da rera wakar soyayya da biki da siyasa. A fagen wakar soyayya kamin ka samu wadda zai kai shi iya shirya zance mai sarkakiya tare da jan hankali da zai jefa mai saurari cikin kogin tunani sai kayi tunani sosai. Wani abu game da Nura M Inuwa shine duk shekara yakan fitar da faifan wakokinsa akalla guda biyu, to sai kuma aka samu akasin wannan sha'irin ya shafe kusan sama da shekara biyu ba a ga wani sabon album daga gare shi ba, abin kamar an yi ruwa an ɗauke. Hakan ya janyo maganganu iri-iri daga wajen jama'a tare da damuwa da korafi daga masoyansa, sai da ta kai masoyansa suka yi zanga-zangar lumana zuwa ofishinsa a jihar Kano domin isar da kukansu gare shi. A ganin su ya za a ce hamshakin mawaki kamar Nura M Inuwa ya daɗe bai share musu hawaye ba. Wannan zanga-zangar ita ce iri ta farko da aka gudanar ga wani mawaki a masana'antar Kannywood. To fa Nura M Inuwa ya amsa kiransu domin a cikin makon da abin ya faru ya ba da sanarwa cewa zai fitar da sabbin kundayen wakokinsa guda biyu, har ma ya nuna fustan waɗannan album ɗin a Instagram. Binda ya sa ba a gani sabbin wakoki na ko album ɗina shine wannan na ɗaya daga cikin tsarin tafiya ta a cikin sabgar waka, kuma tun kamin a kawo yanzu na riga da na tara hakan da za a zo wani lokacin da zan ɗan saya in dan huta, domin na san cewa waka ba wai abinci bace da za a ci yau a ci gobe. To kaga ya kamata in dan huta, in dan tafi a huta kamar yadda na tafi yanzu, to in dan ba da hutu na dan wani lokaci domin masu sauraro su sarara ni ma kuma in samu in sarara, sannan kuma in dawo in dora daga inda na saya idan ubangiji ya nufa. Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sanin sa da Nura M Inuwa, an haife shi a ranar 18 ga watan Satumba shekarar 1989 a Gwamaja da ke karamar hukumar Dala ta jihar Kano. Nura ya yi makarantar firamare a Masaka, wato Masaka Special Primary School. Ya yi karatunsa na sakandare a Gwamajatu. Mawakin bai ci gaba da karatu gaba da sakandare ba, ya kama harkan waka. Mawakin Nura ya fara waka ne tun yana karami, wadda hakan har Allah ya sa ita ce harkar cin abincinsa. Nura ya shaidawa manema labarai cewa yana da wakoki da yawa wanda sun hada da fina-finan Hausa, na siyasa, na soyayya da dai sauransu, wadda mawakin ya ce ba a rubuta masa waka, duk komai shi yake yi wa kansa. Mawakin na da manyan abokai ciki har da Adam A Zango, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. M Inuwa ya samu kyaututtuka da dama kamar su gwarzon mawaki na shekarar 2014 na City People Entertainment Award, gwarzon jarumi na shekarar 2017 na City People Movie Award, gwarzon mawakin Hausawa Award na shekarar 2020. Nura M Inuwa ya yi aure a shekarar 2017 inda ya auri matarsa mai suna Amina da 'yarsu mai suna Aisha, amma ana mata lakabi da Farra. Yawancin wakokinsa yana amfani da su ne cikin fina-finan Kannywood. Yana da wakoki sama da 500. Ya yi waka tare da Umar M Sharif, sun fitar da wani album mai suna Rarrashi. Jarumi Adam A Zango shi ma abokinsa ne a masana'antar fina-finan Kannywood. Ya fito a matsayin Nura M Inuwa a wani fim mai suna Rigar Aro.